To jama'a gani dai ina ta hawan dutsen Uhud. Gani ina hawa. Kuna gani? Mun hau fa dutsen Uhud, mun hau. Muna kai, muna ta tafiya. Sallu ala nabi. Reality family show. Yau dai ga mu a tsakiyar dutsen Uhud. Mun hau sama kuma muna ƙara hawa sama. Gashi muna ta hawa. Hawa muke. Muna ta hawa. Muna hawan dutsen Uhud. Kuna gani? Malam Kabiru haska musu ga girman shi da iya saman nan kuna gani. Ku duba ku gani tabarakallah. Haska su ga yanda wata yake. Ka can haska la haula wala quwwata illa billahi al-ali. Sallu ala nabi. Jama'a ai annabi salati. Ai annabi salati. Malam Kabiru komo ta nan su ga yanda Madina take. Ka komo ta nan gefe na a sama mutane al'ummar annabi sallallahu alaihi wasallam ku ga yanda Madina take. Bayin Allah da suke wurin nan mala'iku ne, aljanu ne, sauran halittu wallahi suna ma annabi salati. Kai me yasa me ka da ba za ka ma annabi salati ba? Me yasa me ka da ba kake kyashin tura bidiyon nan? Ka kalla ka tura bidiyon nan yaji ko ina dan aiwa shugaban halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati. Domin shi kadai ne aikin da Allah yake. Allah baya karatun Qur'ani. Allah baya salloli. Amma Allah yana wa annabi salati. Dan haka al'umma muna godiya, muna jin daɗi. Fa bi zalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Muna jin daɗi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna kan dutsen Uhud. Mun hau ko muna ƙara hawa kuma za mu ƙara yin gaba da ku dan mu nuna muku girman dutsen nan da yanda yanayin shi yake. Dama shafin mu da muka yi reality family show an yi shi ne dan tafiye-tafiye. Dan daɗaɗa ma al'umma ba wai kawai a gaya ma labarin tafiya ba. A'a, samo wa mutane aikin yi. Dan shi muka ɗauka yi wa annabi salati. Sama wa mutane aikin yi. Raba mutane da yunwa. Sama mutane abin da za su ci. Da haka muna tawassuli da wannan aiki da muke, da salatin da muke, da mu, da wanda ya kalli bidiyon nan. Allah ya ma kowa buɗi. Buɗin da zai zama ka tashi ka sama ma wani aikin yi. Ka tashi ka sama ma wani abincin da zai ci. Shine cikakken salati. Sallu ala nabi. Malam Kabiru, ku zo ta nan, nan kam, in ka wuce mutane za su ga wuce ta can, a hasko ni mutane za su ga Madina, yanda take. To kashe sai ka ƙara, ko ka jo tukuna, juyo. Al'ummar annabi ku duba ku ga Madina, ku ga Madina, masha Allah tabarakallah. Ana ganin ta sosai ko? Ga Madina fa ku gani. Ga mu kan dutsen Uhud, ku duba girman dutsen haska shi ta nan su gani su ga tabarakallah masha Allah. Yanda fa ake gayin Uhud shuhada Uhud da mutane ke zuwa inda aka yaki Uhud to kaɗan ne daga cikin wani bangare na dutsen Uhud. Amma nan muna cikin wani ɗan yanki ne ko rabi hawan shi ba mu ba, amma kuna gani tabarakallah masha Allah. Uhud dutsen da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake so, dutsen da yake son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Rabbi muna tawassuli da Annabi Muhammad. Muna tawassuli da wannan soyayya ta Uhud. Ya Rabbi ka taimaka ka biya mana bukatu. Ka yayi mana damuwa. Ka yayi mana bakin ciki. Wanda ya kalli bidiyon nan ya tura al'umma suka amfana. Shi ma Allah ka san damuwar shi. Ka biya mashi bukatun shi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.